ana so mai azumi idan zai yi buɗe baki ya buɗe baki akan 'ya'yan itatuwa irin su kankana, irin su dabino ɗanyi, fruit shine matakin farko. fa in lam yajid fa ala tamr, idan bai samu ba to shine zai samu dabino a mataki na biyu. A'a, wato fruit, 'ya'yan marmari, yawwa, wanda ya hada da su ayaba, su kankana da makamantansu, su inabi, yawwa duka. To wa'annan su ne matakin farko. Idan bai same su ba, rutab, duk wani fruit dai ɗan ice, idan bai samu ba, su mangwaro duka sun shiga cikin rutab. Idan bai samu ba sai ya samu dabino, shine mataki na biyu. fa in lam yajid, idan bai samu ba to fa alal ma, mataki na uku sai ya samu ruwa. fa innahu tahurun, domin shi ruwa mai tsarki ne. fa in lam yajid, idan bai samu ba to fa ala ayyi ta'amin tayassara, sai ya samu duk wani abu da za a ce abinci ne ya sauƙaƙa a gare shi. da haka idan ya yi shi a mataki na farko to ya fi samun lada rutab din. An Anas radiyallahu an, hadisin da aka anso shi daga Anas Allah ya kara masa yadda ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yuftiru qabla an yusalli ala rutabati. Anas dan Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin buɗe baki qabla an yusalliya, kafin yi sallah, ala rutabatin, yana samun 'ya'yan itatuwa, kayan marmari, su yake buɗe baki da su. kaga qabla an yusalli, kafin yi sallah. kaga ana sallah da nai akalla a ce su bada kamar minti 10 domin a raya wannan sunna, zuwa 15 a ce a samu nutsuwa. an kira sallah, ka ɗauki dabino ko ka ɗauki fruit ɗinka ka ci, ka sha ruwa, ka yi alwala, ka taho a tsanaki ka duka hausa. amma wani lokaci za ka samu kamar da ka maka ambata minti 3 2 bai ma kaiwa 5 wani lokaci. an kira shaf kuma shi ladan muka ce wani lokaci sai ga yayi buɗe bakin shi tukunna.